Suna ka ye? Wai suna na Mahabali. Mahabali kuma? Dan wan Bahubali ba? Me zai hana ka karasa ka ce min Fatarangali sunan ka? Kai profesa, ko dai masta ne da kai ko digiri, ba fa za ka daga min hankali ba domin ni din dan uwa ne ga Bahubali kuma mun tabacan. Kawuna kuma ya sabbin ma'aikata irin ka babu adadi. Ka ware ka ban Kai wani irin shayoshin banza ne wai? Idan baka bari busata ta kai kololuwar kurewa, to zan yi murza gahin baki na ɗigulli suwa. Kuma alkur'an idan na mata kai ne, to tun kafin na fusata ka bar wajen ba. Aikin banza ba mage. Kai jinan dan uwa. Maza ka kai ni unguwa mana. Zan ka biya kuɗin jakar goyonka. Haka tsarin ku yake a wannan garin? Nau tsari ne haka ai. Ni kuma na tsarin ba haka yake ba kuma ina bukatar nawo motar ka. Allah ko, wannan bai san na fi yahudanci ba. Hau mu je, za ka mu je. Kai tsaye da mutanen. Me ya fara dan uwa? Ina so zan sha. Iyai. Budurwa ce fa. Kai da Allah sigara nake nufi. Sigara ba wiwi ba. Ni to ai ba ma ya mun sigara cikin Duma du. Ai na ya same ta tawai. Kai tsaya da mota. Me ya ga kuma yalla bai? Baka ji na tema magana ba? Na zo gida ina son gama mata. Sai na ce ma idan ka zo nan kada ka wuce a direshin nan. Yau dai ta fara ta kare na ɗebo ruwan da ba kaina. Yalla bai ya zaka biye ce baka bani kuɗaɗe na bai yayi. Kai malam jinan dalla, wai dama na ce haƙƙina. No ne haƙƙin naka. Dumbuzo kawai. Thank you very much. Canji. Ban ji mai labai ka ce me? Na ce ka bani canji na mana. Yanzu ba canji yayi karanci. Ka san da yadda muke jan motar mako ga mai ma ya ƙara tsada. Na ji ka. Sai na ji ma ga baki ɗaya kai ɗin ka burge ni fa. Mu je in gaishe da maman taka. Mama kina ina? Ga mamsinin nan tamu da sauri ta an tayo wajen ka. Ka tayi. Yaya aka kuka shigo mana gidan? Me kuke neman su wane ne ku? Suwaye mu dan naki kike gaya wa haka? Ni ce mamanka? A yaushe na zama mamanka ye? Me gida? Barayi su zo. Barayi kuma. Ni dan mu ne kaji. Kai wane ne kai ye? Ni ne dan kuma na. Me yasa za ku man haka? Wannan shirin wasan kwaikwayon ba zan yi da shi ba. Mana dan ku farin ciki ma da gani na? Sama za mu ba farin ciki ba. Ka duba kutancin da aka baka ba daidai bane ba dala ka fita ka bar min gidan. A wannan mahayyakan ne na suke wasa. Kannan ka kuma su waye kannan naka. Baba me yasa kake min irin haka ne wai? Kai zo dai mu je in waye maka da kai. Wannan gida ne mallakin gwamnati. Tun shekaru 10 aka raba lakcarori su. Yalla bai sa da ɗanɗanon ganyen gaskiya fa lamarin su fa. Gayi nan an rubuta gamman house ma. Ai gidan gwamnati ne ba na wani ba. To yi uban naka ma'aikacin gwamnati ne iye. Dan ne da ka ga irin wannan gidan ka san na barayin gwamnati ne. A dan me yasa ma za ka kamu iye? Mu kwayi zunubi a banza. Ya isa ka. Ku fita kuma min gidan dalla. Mu fita baka ce yalla bai. Na yi muku bayani ai me kuma ya rage? Ka daina cewa zaka biye masa mai gida. Kawai ya kira wa 'yan sanda. Ina babu wannan maganar kiran jami'in dan sanda ina nan kai wuce ka wuce mu ka taimake mu dalla kawai sai ka tayi ka kawo gidan barayin gwamnati ka ce sunan iyayenka ka dalla malam ki ga mota na fahimci sai ina fifika ka wuce idan wuce na ji kana burge ni ba sosai